Dole ko. Me ta baka zo? Ban da jam ko ban gidana ba. Baba, subhanallah, muna ya lalace. Na zo wurin football. Kai wani football. Kai malam cikin wannan ba wani football. Daga tukur ba wani football. Mu ba ma san ka ba. Kai wani football. Ai baba, tukur shine football. Subhanallah, an bata min yawo. An bata sai da ni ba ta ni ma ta da gaskiya. Ina so san ta ni ka tsara. Dan ka classmate ne ajin mu ɗaya da shi ba ko Tukur baba Mai fara shi nan da sani ga tsona nan fa wannan shi ne zuwan ga wallahi bai wannan dan classmate dina ne ko muka rubuta koli yanzu haka muna koli ne ba ka yawa smoke ka to min da wannan literature da zami na my father is not understanding English okay amma ka tuna jiyan nan na ranta da girman kudin ka san wannan hukudin nan na san an kai shegen nan an ku Solomon wallahi jiya muna tafiya ko yake ga mun zo ina ga mun zo ya announce Father is not understanding anything I say in English wallahi okay amma a gaskiya ba baka da mai kanya da ka sani ka tambaye shi wannan littafin na ashe your father is very good wallahi how about already I'm ready now okay wannan littafin yalla wallahi shi kai ka magana da mai ba baba ka san me yake nufi wai yana nufin wannan littafin na wannan da kake so koyi karatu how our outing going to be today ina so yake littafi wallahi yanzu ne da yanzu ne ka sai da yi wallahi jiya da dare abinda muka yanzu ne ka sai wait for me in outside okay wait for you in outside wallahi shi kai shi din ne dai ba ban san nan talaba ka tana kwata da wuta ka taba kuma dage da shi wato ainihin ku subscribe da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman